Allah idan a saka aikin zai kai ne a farko to ya rabu Allah ka yarda na yi kalamai nake suka bani masu tsafta in yi domin kudurar ka kace na rera ta ai izini Ezira aminci ya rabu kara ga Ahmad ne wannan da ya zo fada ya ganka da takalma ne ka tara kaunar ka bashi Muhammad ne ka ce wanda ya bi shi kai ya bi faɗin Qur'ani kina gabana kina jina ki yarda da sahabbai da suka yi wa fati akan tsananin kaunar annabin da ya kau da shirka suna mararin su gansu gun annabi babu shakka Abubakarin wa Umar wa Usman ya Ali ina son ka tuni sa alihinsa dukan waliyai a samin su ya shehu Tijjani Maroko inda kai to ba su ya shehu Dilani shehu Inyas a samin su gibiri makainar ka fito kai mini izini kina gabana kina jina ki yarda da zan dakata na sako ubanmu jinin Zahra Sharif Zayyana suna da zagi kana ta kira akan annabinmu da Fadimar mu kake ta kira mu so ka dole su makiyanka mu musu uzuri sallama ta a gare ki dole uwar mata har mazan makin sha gaban su kin musrata matar Aliyu a yau ba kamar ki a duk mafita da makiyinki ai gwanda wanda bai addini kina gabana kina jina ki yarda da la ilaha illallah ke ce gaban sadani Muhammad Rasulullah kika zo cikin sadani tun ina ciki aka ce na bi ki kuma nayi izini idan nazo zan bi ki to yana na yarda da ni kowa ya bi ki a yau ya bi Allah ya gana ka kowa ya ki ki a yau ya shiga matsala ba shakka kaunar ki ce dole Zahra ke ce mafaka sarki daban kogun ilahu ke ce madani kina gabana kina jina ki yarda da aljanna an yi ta dan masoyanki Zahra'u aka yi wuta domin makiyanki su ji bala'u kowa yake ta a can za ya zauna ko ulama'u dan ya bar Zahra'u ku ce da shi majanuni shalilan annabi ba kamar ki uwar su Hassan uwar Husaini ke ce da mulki a can matar Aliyu ake ce mu tare ki mana izinin fadar ki ba dan mu ba dan annabin zamani kina gabana kina jina ki yarda da ni sarauniya ce ki babu shakka ki yarda da mu mala'iku annabawa kasanki suke ummu akan ki an kasa a gane meye ya dame mu kaunar ki mu ita ce ta zamo mana abin nuni wajib ga duk musulmi yayi sallah ya gana ka ashe san ki Fatima wajibi ne mu je aka kaunar diya zanzar san uba ne ita ce mafaka da makiyanta ai gwanda wanda ma bai so na kina gabana kina jina ki yarda da ni ya mai gidan Jibril ke da shi ne kuka yi magana ki ganshi ya ganki ki tambaye shi ya ce na zo gun ma'aiki ni da shi za mu yi magana ta ce barana ta so maka shi kun ji ikiwani ashe tafiyar da sanin ki aka yi ta mamanmu kuma na ce da ke aka yi ta kunji
gwanarmu ashe isar ta daban gun ubangijin nan namu mu so ta shi yafi makiyinta ba shi ba ni kina gabana kina jina ki yarda da ni a gabas sunanki yamma sunanki ya kike ne kudu da sunanki arewa sunanki haka ne a ƙasa sunanki a yamma sunanki wane ne to matsayi ma ai sai kiyama karimatu ne gabana kina jina ki yarda da ni sallama ce zan yi gare ki kin jagwana dai sallama a gare ki kin gama na tsuguna ki yarje da kanki ya ƙara buɗan kwakwalwa na dan isar annabi dan isar shehu tijjani na barhama ne ya taho gare ki yake shela a so ki daɗi an ka iki akwai illa ƙaunar ki ce mafita zahara ai ba wahala kuwa ya soki aljanna canza ya zamba gwani kina gabana kina jina ki yarda da ni bi salam karbi yaban anan zana dan huta a gaida gun annabi dan isar ku ya dan jita inda ya kuskure a taimaka sai a gyara ta alkasim na barhama za ya huta kuma da izini ya sayyada abugan tamfin na ƙaunar ki domin annaban da ya zama haifi a gunnaki dan hali zaki mai karya kafurai gun yaki domin Hassan yarda da mu dan Husaininki kina gabana kina jina ki yarda da ni kasala da kunci hasada dujire ta gani domin masoyinki kuma jikanki tijjani dan shehu barhama kyabari mama ya ji da ni bijahi masoyan naki kafdan su babu wani wanda na ce ba sallama zan miki na kin gama na tsuguna ki karɓi begen da na yi ki yaɗa ta je ko ina a ce ta yi daɗi in aji har amin magana a ce na ƙara ta kimin wannan uwa ta gari kina gabana kina jina ki yarda da ni wanda ya yi begen kuma ya tsara da sunansa sha'aban ne na annabi ne ka ce in kiyarsa bai da tsarkin zuciya bare ma ya bar wasa ya fake ne da isar kakan shehu tijjani salatu wassalamu ku ce sarmadan alan nabiyyi mustafa mu je gaba mahamudan fa'aliki wa sahabihi adhari masu faɗan bi salam sai wataran aso ku shine izini kina gabana kina jina ki yarda da ni gabawanki ya zubuna gabanki buri na yarda ki bar ni naki duk ya kar na tsaya a sanki magiya ce na kayo gare ki Edu isa ta kare gabanki matsayi babu kwatankwacinki ke daban ne Allah ya yi ki ga mun tare muna faɗarki tunaninmu ya zami yabanki ki taimaka mana ki bar munaki burinmu ko ta ina a soki ko cikin jama'a ko a ɗaki na sabar ki daban ne da nasu su
su sun tone tunikin shagabansu masoyanki ne mu ba mu musu makiyanki su ne ke ta musu jinin annabi waye ya kai shi jasadin annabi ba kamar shi ruhin annabi haske na ran shi zara ce wannan ko banin amshi dutsayin tafata dakata ma ina son shiga ne babu dama a yarda na shiga dangin burima zikiri ne nake so miyo ma la ilaha illallahu Allah Muhammad ne la ilaha illallahu Allah Muhammad ne Muhammad Rasulallahi can gaban Fadima ne sha'aban ya tafi kuskuren da yayi afuwan